Yaƙi noman sarki a dole kare gaba shansar yaro eli amma da yana na mamman kaka san masu yaro eli What about
mani suka ce ku ba ruwanku muna nan gefe ba abin da ya dame mu muna nan muna jira to dogon mani wai dogon mani na rabe da Allah alwala ma sallama Allah da zai shi da kasa ba mu kadai jihar Kano muke kallon dabban nan ba har da kasashen duniya suna kallon wannan dabban a YouTube har suna magana cewa ya kamata dabban nan ba ta shigo ciki